Rana tana ɗaya daga cikin taurari da suke cikin Milky Way, wato birninmu kenan. Rana ita take haska duniyarmu, za ta fito kuma ta disashe bayan duniyar ta zagaya ta. Rana tana ɗaya daga cikin halittun Ubangiji manya-manya da kuwa Ƙur'ani Allah yake mana bayani da ita. Rana tana ƙunshe da wuta da tiriri da harsuna na gas da kuma sinadarai masu zafi sosai. Rana tana ɗaya daga cikin taurari. Akwai wasu taurari bayan rana, amma mun fi ganin ta saboda ita ce kusa da duniyarmu. Sauran duniyoyi wanda Allah Ubangiji yake kiransu kawkaf suna zagaye rana sosai, shi sa muke kiransu solar system, sakamakon rana ita ce tsakiyar inda suke zagayawa. Rana a cikin duniyarmu muna ganin ta da haske a lokacin da fito, kuma masana sun ce ta kai shekara biliyan 400,500,000. Rana ita ce take ciyar da mu daga abubuwan da muke amfani da su mu mutane, da tsirrai da kuma ruwa. Rana ta ƙunshi abubuwan da ake ce musu gas na hydrogen da carbon da nitrogen da kuma oxygen. Rana tana da tiriri sosai yanda ba a tunani, inda fashe-fashen nuclear na hydrogen yake haɗewa suke zama helium, suke ci gaba da tashi. Rana tana da zafi sosai, inda take da ma'aunin digiri 5,800 digiri Celsius. Rana tana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah Ubangiji ya halitta masu hasken gaske, wanda duniyarmu take zagaya ta, inda in ta zagaya ta take zamtowa dare da yini. Tsakaninmu da rana akwai nisan da ya kai na miliyan 1,300, wanda idan aka ce kamar anan za mu je rana daga duniyar misali, tafiya ce mai nisan gaske, wanda idan za ka yi tafiya a mota daga inda muke, sai ka shafe mota a tafiyar kilomita miliyan 150. A gudun mota kuma mai tafiyar kilomita 1 cikin awa sai ka yi tafiyar shekara 170. Rana tana da hasken gaske sosai, wanda kuma tana da haske da yake ricin ɗin duniyarmu ta a cikin minti 8 kawai, a cikin tafiyar haske a 300,000 cikin sakan, sauri kenan. Rana ta ninka duniyar nan tamu sau adadi da